gatari. Gatari fa kika ce fa? Kwarai da gaske. Suna na kika kira gado ba wani aikin ta ba komai. Yau ma ba mai gidan sai gatari. Ba wani aikin ta ba wani kidan boye a matsayina na mijinki. Kidan mutunta ni kidan kimanta ni. Ko ki ce a'a ki tana da ki ce a'a suwiti na a'a abin kaunata ko kuma rabin raina babban mai gida. Kaga da ka tayi ka karshen da surutu me kuma sweet ka ce sweet din da zan sa suna da ya ga dace in kira ka kenan. Wato kai yanzu gulma ya tashi daga bakin mata ya koma bakin maza. Kai yanzu duk inda na wuce ko gidan biki na je zinde ake ana ce mijina ya kuma gulma. Kaga wannan gulman da kake yi kake hada husumi a cikin gari ya fara damuna ban ga zan iya ba. To me rabarin zauna na me rabarin zauna na. Me ra kake kira na da ta mata tana mun fada. Ni ba gati makka bace matarka ce kuma ina da haƙi akan ka kuma dole in ga maka ko ka ji ko ka ji. Ke wa kike da suna? Bari in gaya miki in dai za ki ringa samun ido akan harkokina za ki iya samun matsala da ni Allah kwa wallahi tallahi zan iya sallamar ki akan wannan in dai za ki ringa samun ido akan business ɗina akan rayuwata ki zuma min ido ki ringa ganin kwakwaf ki ga dungurungum to wallahi zan iya rubuwa da ki Allah zan sallame ki kaga ka san me nake so da kai ka fita ka bar min gidan nan bana son ciwon kai ka sa min ciwon kai ka gane ko sannan in taba ki mai rigima da ke kice zaki tafi gidanku ki bannin ni kadai to wallahi ba ki isa ba Allah ba ki isa ba wallahi tallahi ba ki isa ba kuma maganan gulma da kike yi ni ba gulma nake ba zance ne yake kawo bincike in aiwatar da shi ba gulma nake ba ina dai faɗan gaskiya ne a ai kaza a bar kaza a gyara kaza a ɗara kaza ai kaza ai kaza amma ke za ki zo ki gudu baki ki dubi mijinki ba wani ake ta ni ne nake gulma